نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيومنا 25 ga watan Zulqa'da ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 1444, saura kiris mu shiga afdalu ayyamid dunya, fiyayyun ranakun duniya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ko fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. A ranakun duniya kaka babu ranakun da Allah ya fi son aiki na gari a cikin su fiye da wayannan kwanaki. Yana nufin kwanaki 10 farkon Zulhijja, daga 1 ga wata zuwa ranar sallah. Sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, ya rasulullah har jihadi ma aiki na gari ya fi shi. Ce walal jihadu fi sabilillah illa, kuma mun san falalan jihadi yayi. Aya ta 111 suratul tauba 111 kenan ko, inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Direct to me suke yi? Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. Ko amma kace aiki nagari yafi jihadi. Sai da illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bi shay. To bibi dai karatun da muka yi musamman a wannan kai tun kafin watan ma ya kama, abinda muke ta yi ke haji, sai kuma kwanaki 10 farkon Zulhijja. Mu dage sosai akan al'amalu salih. Ga abubuwa guda 10 kafin mu koma aikin haji, abubuwa 10 da ya kamata ka lizimta. Na ɗaya, ikhlasi. Domin shi al'amalu salih ba a ce mai al'amalu salih, dole sai an samu ikhlasi. Abu na biyu, mana ka idan Allah ke. Wa atimul hajja, sai ce wal umrata lillahi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ikhlasi. Abu na biyu, mutaba'a. Ka tabbata ibadun da zaka yi suna kan seti daga fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ma ya baka oke. Domin ka je kayan su abubuwa daban-daban, to khalas zaka ga wa zai karba, tunda dai shine manzan Allah ko sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga wa zai karba maka. A samu mutaba'a. Abu na uku, mu samu taqwallah, to shine Allah zai karba. Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Abu na hudu, mu samu ihsani, ibadun mu yi su da kyau. Allah ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Da kuma Allah yake cewa a suratul ahqaf, ulaika alladhina, suratul kafi kenan, Allah ce innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ayyukan namu suna da bukatar su kasance masu kyau. Abu na hudu kenan. Abu na biyar, kalizimci imani da Allah, domin shine mafificin ayyuka. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdalu, qala imanun billahi wa rasuli. Kuma shi imani da Allah mun dauki darasin a baya. Yau falaloli 30 na imani. Okay, 30. Don ka samu imani khalas, ka samu aljanna kuma ka tsira daga wuta. Innal ladhina amanu wa amilus salihati. To zaka ji jawabin gurgudan imaninka gurgudan aljannanka. Kamar da a duniya gurgudan kudinka gurgudan me shagalinka. Okay, ka jera sauran ka gani. A ce wannan plate din nawa, za su kama takarda ma ka duba kai da kanka kawai. Wanne zabo wanda kake so. A ce wannan plate 4,000 ne. Wannan kuma 5,000 ne. Ce ba irin na 200 nan. Dalla ta shi ka ba mu guri 200 kuma ana maganin 1000 kaza kai kana cewa me wai 200
ko kunun zaki ma kawai kusan 1000 ne 1000. to kai ka je da wata 200 kawai tashi ka ba mu guri. to da wannan kenan ana buƙatar me yawa ana buƙatar imani. kaga imani gwargwadon imaninka gwargwadon shagalinka aljanna. innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. kaga ya kamata mu dage da imani da aiki na gari dan mu samu ina firdaus jannatu adn. innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala ulaika lahum jannatu adn. ya jannatu adn take tajri min tahtihimul anhar, koramu ne suke gudana ta karkashi. sabanin gidaddajin mu tajri min tahtihal fi'ranu, tajri min tahtihal gha'it wal bawl. yanzu wani ɗakin shi zaka ga akan sokawa akai ɗakin, ko ya kuke gani akwai da yawa. to kaga gidan duniya, amma gidan aljanna ina tajri min tahtihimul anhar, kuma yuhallawna fiha jannatu adn yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, kuma yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik ni'mat thawabu. sai da Allah ma jinjina fa ni'mat thawabu, ma dalla da wannan lada. ni'mat thawabu wa hasunat murtafaqa. to wata aljanna ma imani zai kai ka gurin insha Allah. jannatul ma'wa amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. jannatul na'im shi ma dai duka hanyar ne, express din an bi to sai a zo a rarrabu, kuma wayansu jannatu firdaus, wayansu ma'wa, wayansu na'im. innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanakallahumma. addu'an da su yi kenan subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam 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 wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. mulzamci imani. kaga imanin mu kamar ya lalace da yawa fa. kana buƙatar service. yanzu kaga wannan waya tana buƙatar me caji. a duk kwana maybe a ce za ka yi caji, irin dai wannan. amma irin wannan maybe za ta ma kwana 2-3. amma irin wannan da akwai abubuwa da yawa a kanta, da irin wannan akwai abubuwa da yawa a kanta, kwakwalwanta yana da masha Allah yana ja sosai. to ce akallu shi a duk kwana 24 hours ka sa mata caji. don baka sa ba fa ita da kanta za ta kashe kanta, saboda me ba caji, battery low, yace shut down. kuma ka isa ka bude. to haka wani lokaci imanin mai fafa shut down gaba ɗaya. to kaga yana buƙatar mi cajin shi ya zama masha Allah caji mai kyau. to muna da buƙatar imani. ayyul amali afdalu qala imanun billahi wa rasuli. to sai me qala al jihadu fi sabilillah. yanzu jihadin da muke fama da shi shine me jihadun nafsi. in san zuciya ke daga mutane suna da san zuciya na bala'i, to kowa ya je ya yaki san zuciyar shi. to yanzu mai daki shi ya san yanda yake mai yoyo. sai mai kuma ya rasulullah qala hajjun mabrur. yanzu hajjun mabrur dai kaman ba za mu je ba kenan ko kaman babu haske za mu tafi, inda har yanzu dai ba buga maka visa ba, kuma kai baka ji an ce kawo passport ɗinka ba, kuma kai baka da kuɗin da zaka biya halas. to sai dai mu laluba yau ya za mu yi mu samu ladan aikin hajjun mabrur. maybe wannan za mu sa shi ranar asabar kenan insha Allah. ya za ka yi ka samu ladan aikin hajji? yanzu dai ban samu na je, amma ya zan yi in samu ladan? kamar yanzu in ce maka ne za a yi ka samu ladan naira miliyan 3. baka je ba amma miliyan 3 tana nan. ai kaga abin nema ne ko? a ko ina na ce zan yi karatun nan sai ka je, ko ba ka je ba Malam Suleiman? wallahi sai ya je. miliyan 3 wasa ne? to ma ladan fa ce da Allah lada kuma
to hajjun mabrur. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye cikin fawadilul a'mal. Ibn Mas'ud shi kuma ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal? Qala as-salatu ala waqtiha. To kaga bangaren salloli ya kasance salloli muna yin su akan lokaci. Karin kuskura a cikin goman farkon Zulhijja wai na salloli suna wuce ni a. To ƙari da nafilfili kuma. Nafilar koyaushe na Zulhijja ya fita. Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Tun dage akan nafilfili, musamman nafilfili masu zafi. Akwai su nafilfili da in kana yin su kawai sai aljanna. Man salla duha arba'an wa qabla al-ula arba'an. Wanda zai walaha raka'a 4 kafin azhar raka'a 4 shikenan sai Allah gina maka gida cikin gidan aljanna. Kaga ce man salla kawai bai ce man yusalli. Man yusalli sai kana tayi amma man salla khalas. Kai 4 a nan 4 a can shikenan sai aljanna. To kaga musamman farilla su suka fi cancanta mu kiyaye, sai kuma nafilfili wanda suke da ƙarfi. Akwai ta nafila da kaman ba mu gane ta bane ko ba ma so mu gane ne, Allahu a'lam. Nafilan tsakiyar rana, sunnatu zawal. Zawali yana yi, rana tana kaucewa, to sai ka sanda 4 rak'ats. Wannan daban da kuma sunnatu zuhur. Wannan arba'un qabla adh-dhuhri laysa fihinna at-taslim. Raka'a 4 ne ba sallama. 1 2 3 4 sai kai sallama ƙarshe. Tuftahu lahunna abwabus sama. Za bude musu kofofin samaniya dare su wuce. To banda wannan kaga kai walaha daban. Wala irin karfe 8 9 10 11 12. Wannan kuma irin 12 da lokacin zawal daidai. Rana tana zawali sai ka sanda ta. Sai kuma kafin azhar zaka sake raka'a 4. To kaga walaha raka'a 4, na zawali raka'a 4, na kuma na sunnatu zuhur raka'a 4. Nawa kenan yanzu? 12. To sannan kuma ga sallan azhar raka'a 4. 16. Bayan azhar din raka'a 4. A'a. 20 kenan? To sannan kafin la'asar ma raka'a 4. Rahimallahu ra'an salla qabla al-asr 4. Zai ce haba wani irin ibada ne da Allah, wannan duk wajibi ne ko nace da Allah mu wannan wa'azin naka da Allah. Amma sai ya je kiyama zai ce okay Abu Ruqayya Allah saka ma da alkhairi. Okay, amma nan doya ce da Allah tashi ka ba mu guri. To sannan la'asar din kanta raka'a nawa? To yanzu raka'a nawa kenan? Yanzu walaha 4, duka 4 ne. Sunnatu zawal 4. Sai kuma sunnatu zuhur 4. Salatu zuhur 4. After zuhur kaga 4 times 5 20 kenan. To kaga koma baka yi koyaushe ya kamata a Zulhijja damdam. Sannan kuma salatul asr 4. Yau kafin asr din 4. Yanzu 4 times 7. 4 times 7 ya zama 28 kenan ku? To, ka duba dai daga walaha zuwa la'asar, raka'a 20 da. Ma sai wanda Allah ya datar da shi. To sai wanne ya Rasulullah? Muji, ayyul amali afdal qala me? As-salatu ala waqtiha. To kaga kafin waqtus salat din ya kamata kiyaye me? Nawafil da suke tare da sallolin. Kuma har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasalatun ala ithri salatin. Yau ka kiyaye wannan nafilan sosai. Wasalatun ala ithri salatin. Kai nafila bayan an yi sallah. Okay, yanzu an yi sallar magriba yi kokari kai nafila raka'a 2. An yi isha ma karka fita sai kai raka'a 2. An yi azhar karka fita sai kai raka'a 2. Shine wasalatun ala ithri salatin. Kaga mu yan gaggawan nan duka nafilfilin nan muna yin su kuwa? Hai. Wasalatun ala ithri salatin la laghwa bainahuma.
kuma ya kasance ba kai yashashiyar magana ba tsakankani. Kaga akwai wasu da zaka samu a masallaci musamman in yara suna wasa, ana ƙara sallah sai ka ji a shari'a ya narka ma yaro. To kaga wannan ya kamata mai bulala wallahi. Ya za ka yi ashar a masallaci? Ko ba ku taɓa ji ba? Za ka ji wani yaro babba ne fa wallahi ya narka ashar a masallaci, narkeki ya kuwa. To kaga ya kamata in dan kwamiti ne a cire shi. Ya kai wannan ashariyar taka ta yi yawa, ina Allah kai haƙuri mun cire ka ƴan kwamiti. Bai kamata ba. To yanzu ka ɓata ladanka, ba a so ka wani yashashiyar magana bayan an yi sallan farilla, sai ka tashi kai raka'a biyu, kitabun fi illiyin. Okay, littafi ne a cikin illiyin, can madaukakiyar aljanna. To kaga duka irin wannan nafilfili ya kamata yaya mu tattaro su, musamman kuma kaga ana yin su da rana ne. Yawwa, to sallar rana cikin mai Zulhijja ko a Ramadan ma albarka. Ma kaman bara mu gane wannan kara, wani bai ce ka ina kai. To shikenan kar ka gane. Ka bari kuma wanda za su yi su gane shikenan su ta yi kuma. Wallahi ko Ramadana albarka. Ka duba fatawan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Ibn Rajab. Ka duba Tuhfatul Ahwazi a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin. Ce ai hadisin yana nuna maka ko Ramadana kenan yana bayan kwanakin Zulhijja. In dai rana ce. To sai wanne ya Rasulullah qala birrul walidain, biyayya ga iyaye. Okay, to kaga kenan ya kamata mu sa biyayya ga iyaye musamman a goman farko na Zulhijja. To sai wanne ya Rasulullah, sai ce jihadi fi sabilillah. Kaga dai ana ta ambata mana jihad. To kaga wannan ya kamata lalle jihadun nafsi babban al'amari ne. Sai kuma hadisi na nawa na uku, shine na Ibn Abbas, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasulullah walal jihadu fi sabilillah. Qala walal jihadu fi sabilillah. Kaga aiki na gari kenan yana gaban jihadi. To mu kama shi sosai, birrul walidaini, mu kama silatul arhami, sadar da zumunta. Ba wai sai mu ce wai sai ranar 10 ga wata sai an yi sallah har ma ranakun sun yi isfiya. Sai mu fara ziyarce ko? Kaga kaman babu kan gado a cikin aikin mu. Ko akwai kan gado? Fiyayyin ranakun, man ada maridan aw zara akan lahu fillahi. Aw zara aka, ko ma yaushe ne, amma yaushe Allah ya fi son shi a cikin kwanaki 10 farkon nan. To kaga karin yadda wai ziyara ta zama sai bayan sallah. Ranakun yawon sallah, ranan 12, ai kaga na buga kenan. 12, 13, wasu har 14 ma, har 15, kai har 16 ba. To kaga ya kamata ce ziyara ta fada yaushe? Daga 1 ne yau zuwa 10 ga wata. Duk wanda zan yi kokarin in ziyarce shi to a cikin wannan. Wanda zan dan kai mata tumatir na sallah to a cikin wannan ce to ni dai na zo miki yawon sallah tun yanzu kawai. Ga yawon sallah na shike. Kaga kenan yanzu ka samu abubuwa biyu ne. Amma wannan karatun mun gane shi kuwa? Sai ce ka ji wani sabon karatu da Allah wai yawon sallah ma ai shi kafin sallah. A'a ziyara dan Allah. Man ada mariban aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. To kaga ziyaran koyin shi tana da kyau, amma fa a farko yafi daga 1 zuwa 10. To kaga da zaka iya ranan 10 ga watan kai ziyara, amma ba za ka iya gamawa gaba ɗaya ba. To kaga dai daga farkon zuwa 10 a samu wanda zaka ziyarce su dan Allah. An gama. To amma yawancin ziyaran sallan ma ziyaran kuɗayi ne. Ko ya kuke gani? Barin ziyarci Alhaji wani, ai kaga na je insha Allah zan samu nama. Zan samu cincin, zan baje, zan samu drinks. To kaga wannan ziyaran dan Allah ne? Kai ziyara dan Allah, ko ma ka dauki azumi ce oke a wallahi an kawo maka alhamdulillah, wallahi yau ina dan tadawi, alhamdulillah. Kaga ka je ne dan Allah kuma ba dan a baka wani abu ba. Ita ce ziyara dan Allah. Amma da yawa zan je in yi sallama ga Alhaji wane, fatan me?
in zan tafi to ga na mai. To kaga wannan ziyaran kwaɗayi ne. To mu dinga ziyara dan Allah, yana daga cikin manyan ibadu. Sai zikirin akwai wanda ke mutlaq tun daga 1 ga wata har zuwa yaushe 13 ga wata. Akwai kuma muqayyad wanda ake fara su min fajri yawmi arafa. Okay, ana ƙara sallan asuba sai mu dukufa Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd. Kai iyawanka. Mutlaq kuma shine tun daga farkon watan da zaka ta yi, kowane yanayi kake ci, kana masallaci ne, kana kasuwa ne, kana tafiya ne, kana zaune ne, kana tsaye ne, ko kana kasuwa ne, kana gurin aikinka ne, kana office ne, duka Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd. Kamar yadda Abdullahi ibn Umar da Abu Hurairah suke yi. Okay, yana da muhimmanci zikiri. Na kirga nawa kenan yanzu? Na kirga nawa? Ba sa bi. To kaman kusan guda 8 ko 7. To almuhim mulzimci azumi. Azumi yana daga cikin manyan ibadu. In zaka iya tun daga 1 ga wata, kuma maybe watan ya kama daga Monday ke. To in Monday ya kama, to shikenan ka ce ka dukufa kawai azumi. Ba za ka tsaya ba insha Allah sai ranan Arafa. Kuma wallahi baka iya sani ba rayuwarka ta ƙarshe ke. Ni na samu wannan darasin a gurin wata mata. Sai ai ita insha Allah ta fara azumin wannan Zulhijja daga 1 ga wata ba za ta tsaya ba sai ranar Arafa. Ai su ne sahun farko aljanna. Ce okay. To ashe ko ajalinta ya kusa. Daga wannan Arafan bata ƙara wani Arafa ba a duniya. Ya ce ta fara rashin lafiya, an kai ta asibiti kaza ya gagara, an kai ta Jude. Yan uwan ma suka ce ina sai dai a mai da ita gida. To ashe kasan tana can khalas. Ce okay. To kaga ashe ishara ce babba. Arafanta na ƙarshe kenan khalas. Zulhijjanta na ƙarshe kenan wallahi. Tintini yanzu tana lahira. To kaga maybe ni ma khalas na ƙarshe kenan. Maybe kai ma na ƙarshe kenan. Dai ku mutanen da kuke narkuta ya kamata ku fi mutana mutuwa ko? Ku kuna rayuwa tsakanin makabartu biyu ne ba. Yanzu in zaka fita sai ka haɗu da me? In dai ta nan zaka bi sai kaga makabarta. Sannan kuma ka dan yi baya nan shi ma makabarta ne. Sai kaga ya kamata a ce okay mutumin da yake zaune a narkuta, okay yanzu fa in na bakin titi mutane ne a kwance barkate. In nayi bayan nan ma mutane ne barkate. To ni kuma yaushe tawa za ta zo. To kaga mutum yayi kokarin samun guzirin tafiya. Sannan daga cikin manyan ibadu akwai addu'o'i. In muka duba can aikin hajji, yanzu shine zamu dawo cikin littafin ke. A can aikin hajji suna tare da addu'o'i. Suna tare da addu'a a cikin dawafi. Musamman tsakanin rukunul yamani da hajarul aswad suna maimaita oba rabbana atina. To kai yanzu a ina zaka maimaita rabbana atina? Ba lalle sai kana dawafi, ba ma gurin da zaka yi dawafi a unguwar mu ko a kasar mu. Kawai ka lizimta mutlaq, kawai rabbana atina ka lizimce shi bi idnillahi ta'ala, za Allah zai biya ma bukatu. Tare da wayansu addu'o'i masu ƙarfi musamman addu'o'in damuwa da muka karanta. Kaga yanzu ɗan Najeriya an fara shiga damuwa fa. Yanzu mudun shinkafa ba forin ba, yar gida nawa ce? 1,000. Okay, kuma akwai a bar shi ba dai 1,000, akwai ta 1,000. To kaga yanzu talaka zai iya dinga cin shinkafa ko? Ka duba dai, wai daga 100 kaza, 200, 300, 400 abin da ya tafiya yake ta yi. To kuma in ya tafi din nan dawon shi fa, to sai dai addu'a. To man gyaɗa. Komai da yanzu kawai tunda fetur ya tashi ko ma me ya tashi. To kaga mun lizimci addu'o'in damuwa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Mun lizimci addu'o'in
yaƙi da fatara da talauci. Allahumma antal awwalu, ai da wanda yake masallaci ne ya kamata ce ya iya wannan addu'an ku. Mun ta karantawa, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay wa antal zahiru falaysa fawqaka shay. Kaga na buɗe gurin ku? Wa littafi na. Kaman dai littafin ya saba da ni kenan. Wa antal batinu falaysa dunaka shay. To me muke nema? Iqdi anna ad-dayn. Ya Allah ka biya mana basu suka. Wa aghnina min al-faqr. Ka wadatar da mu barin talauci. Wai gwamnati ko ma wacce ce, Lebo ne ko APC ne, ba ta taka suke ba wallahi. Ba ta taka suke ba. Ka duba dai wannan abin da zai faɗa, wai shi tun kafin ma a zaɓe shi, shi ba zai zo ya kare martaban musulunci ba ne ko menene. To kwanan nan kuma ya sake wata katobaran da ma ya fi wancan ke. Yanzu shi ta tamu nake yi kenan, kuma mu muka tattara musu ƙuri'a, amma ka ji abin da yake faɗa. Wai muslim. Ko dai yaudara. Muslim ticket, ko dai yaudara ticket. Kuma manyan da ya sa a bayan shi duk kafare ne. Okay. Daga muslim dai kamar mun yi failing ke. Tun daga nan mun yi failing. To mu sa addu'o'in damuwa bi iznillahi ta'ala Allah sai ya yi mana. To akwai addu'a kan dutsen Safa, shi kam tsayin daka ake yi. Akwai addu'a kan dutsen Marwa, shi ma tsayin daka ake yi. To amma sai ka fara yin la ilaha illallah tukunna. Wa zaka ce rabbana atina sai ka fara me? La ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Sai ka tsaya kai addu'a. To anan ma gida akwai irin jinsin. Zaka misali inda daddare ne, zaka dauko addu'a ta biyu. La ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Yanzu me bambancin ta nan da Safa? The same. Sai dai naka kawai zaka dan mata panel beating shi subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai kai addu'an da kake so. Da izinin Allah zai amsa maka. Kaga yanzu talauci fa ya ce muku assalamu alaikum. Mutanen Najeriya assalamu alaikum. Sai mu tashi ka ba mu guri. To kaga ya kamata mu dage da me? Addu'a. To za mu je addu'a ta 237. Addu'a yawma Arafa. Addu'a ranar Arafa. Okay, ranar Arafa 9 ga wata. Ranar Allah ya rantsuwa da ita a cikin kwanaki 10. Ɗaya kenan, wal fajr wa layalin 10. Domin ita rana ce ta nawa? Rana ta 9. To kaga tana cikin layalin 10. Na biyu, Allah ya rantsuwa da ita kadai a cikin suratul buruj. Wa shahidin wa mashhud. Shahid yawmul jumu'a, mashhud kuma yawmu arafa. To wannan ranan Allah ya fi yanta bayi daga wuta. Okay, kaga ya kamata nutsu sosai. Allah ya fi yanta bayi daga wuta ranan arafa. To kaga ya kamata nutsu sosai. Me zan yi Allah ya yanta ni? Me zan yi Allah ya bani aljanna? Okay, ranan arafa. Sannan kuma ranan arafa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairud du'a'u yawmi arafa. An ji wasalin ko? Khairud du'a'u yawmi arafa. Mafificiyar addu'a a duniya, addu'ar ranar arafa. Wa khairu ma qultu ana yani annabi sallallahu alaihi wasallam wan nabiyuna min qabli. Annabawan da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fiyen abin da suka faɗa babu abin da yafi me. Okay, irin dai abin da aka yi akan Safa, akan Marwa cikin dare. La ilaha illallah addu'a ta biyun nan ita din ce dai. La ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir. La ilaha illallah karka ce zaka damu da rabbana atina, ka tayin wannan kawai shine mafifici. Kaga kenan rabbana tana da fifiko, amma wacce ce mafificiya? La ilaha illallah.
idan baka gane a ce to kaman naira da dala wanne zaka zaba kagan kai baka san harkan duniya ba kudin kasar ku zaka zaba musamman an kawo maka su 500 sababbi kar sai kuma aka kawo maka mai sanko sai wannan mai sankon kai ina ba ni dai wannan kai ka ɗibi timin 500 wanda wancan in ya kawo maka guda ɗaya kawai sai dami guda ɗaya a can ɗaya ne sai ya sai dami a can to haka ne karka damu ya rabbana atina aka da kalizimci kawai la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in kulli yanzu ta yi sakulin duk damuwarka gaba ɗaya kuma Allah shi ya fi sanin me damuwarka me bukatunka ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir amma ba laifi bane a ce kai wasu addu'o'i babu laifi amma dai wa huwa ala kulli shay'in qadir ta gama maka komai da komai to mu lizinci wannan addu'a yawmu me arafa la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yanzu guri na nawa kenan a cikin addu'o'i guri na uku da ake tsayin daka akan safa daya akan marwa biyu to sai guri na hudu shine azzikir inda al-mash'aril haram okay to mu dan dawo arafa din dai tukun tsayuwan arafa yana farawa daga yaushe yana farawa ne daga sallan azhar da la'asar da aka hada a ranar 9 ga wata kuma a lokacin azhar din za a hada azhar da la'asar amma kafin a hada limami da zai limanci alhazan duniya gaba daya zai fara yin khutuba tukunna to lalle yana da bukatan bi khutuban liman dan san me ake ciki update kuma yanzu alhamdulillah ta wayoyi zaka samu live za a nuna maka khutuban liman bal ma zaka fi sanin me liman yake faɗa fiye da wanda yake gurin domin kai kana ganin shi ne gashi ga ka live to yana gama khutuba ɗaya kenan ladan zai kira sallah mun gane na ake yi da farko za a yi khutuba ne tukun kaga sabanin juma'a yanzu liman yana shigowa zai yi sallama sai ya zauna sai ladan yayi me kiran sallah amma a can arafa ba haka bane al'amarin farko liman zai fara khutuba ne in ya ƙara khutuban shi sai a kira sallah an kira sallah to shekenan sai a yi tada iqama na salatu zuhur liman zai raka'a biyu ne kacal su an sauke musu cikakkiyar sallah raka'a biyu kuma a sirrance kuma ko da ranar juma'a ne mana su mutanen arafa ba sa me ba sa sallar juma'a na taɓa ta arafa a gurin ranar juma'a kuma is it 1990 nawa kenan sai na ji liman ranar juma'a amma sai karatu a ɓoye okay to kaga azhar yake to ma duk wanda bai sani zai dauka to tunda an yi khutba sallan juma'a za yi kamar in yaji an yi karatu a boye ce okay in dai ka san fiqhu ce okay an yi sallan azhar to sai kuma ayi sake iqama dan me sallan la'asar ba wai a sake kiran sallah ka duba duk wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hada sallah in an kiran sallan farko sai ayi iqama sai ayi sallah sai kuma a sake iqama ba wai a sake kiran sallah da yawa zaka ga mana wannan kuskuren musamman akwai ruwa maybe sai ladan zai kwara kiran sallah to da ya kamata a cikin kiran sallar ne ya ce me as-salatu fi rihal okay masu sabon addini kai as-salat mana kowa yi sallah a gidan shi as-salatu fil buyut tunda ruwa ya barke baran kira ka kuma hayya ala sala ka kira ni hayya ala sala sai na tauke kuma waye ce ka kira mutane ana ruwa ce as-salatu fil buyut kowa yi sallah a gidan shi to kaga tunda muka ji wannan inda muna karatun sunna kenan amma karatun sunnan sai a hankali to yanzu muka ji as-salatu fil buyut
to mun san kenan ruwa ya ɓarke, to an kira sallan farko sai aka yi iƙama, sai aka yi sallan magriba misali, to sai kuma ka ji iƙama Allahu akbar Allahu akbar. Yanzu dai ni ba dolo bane, yanzu me ake yi kenan, me za a yi kenan, za a haɗa sallah ne. To amma da yawa yaka ji sai ce to ladan ka kira mana sallah, to maybe ladan sai ya zo ya shiga wannan ɗakin, Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha, shi kanshi kaman baya jin me yake faɗa ba, ballanta kai da kake cikin masallacin. To me amfanin wannan kiran sallan kenan? Shi ma yana da nassi ne daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, in za a haɗa sallah kawai sai ai me, kiran sallah babba sai ayi iqama, in an ƙare sai a sake iqama kawai, sai a haɗa kawai shike. To anan Arafa za a zo a haɗa sallan azhar da la'asar. A aikin haji gaba ɗaya shine gurin da ake haɗa sallolin azhar da la'asar kawai a Arafa. Banda nan ba wani gurin da ake haɗa sallan azhar da la'asar. To tun daga lokacin ne aka fara tsayawan Arafa, alhazai za su tsaya don addu'a, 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 addu'a har sai rana ta faɗi. To ka duba dai a ce tun bayan azhar da la'asar, a lokacin azhar kuma jam'u takdim kenan, za su ta yin addu'a, addu'a, addu'a. Kaman ka ce mu a agogonmu na Najeriya, kaman daga karfe 1 ke. To tun daga karfe 1, kaga 1 to 2, 2, 3, 4, 5, 6, yanzu suna da 5 hours, good 5 hours suna addu'a. 6 zuwa 7, kaga kusan awoyi 6 me suke yi? Kawai addu'a ne. To mu kuma anan me muke yi? To maybe ba mu san ciwon kanmu ba ke. Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Mafificiyar addu'a ranar, bai ce addu'a a Arafa ba kawai, addu'a ranar, kaga ranar mu ma mun shiga cikin alfarman ke. To kaga kai ma ya kamata ka nutsu ka ta me addu'a, mafificiyar addu'a a duniya, addu'a ranar Arafa. To kaga ya kamata mu dage, ga damoyi nan barkate da suke damu mu, amma dai ka in kai la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in, kai ka dinga hararo kulli shay'in, duk abin da yake cikin yar zuciyar nan tawa, ai duka qadir, Allah yana da iko akai. Yanzu wani bukatar shi wata yar guntuwar yarinya ce baka, wai shi yana so ya aure ta, wata kuma wani kuma doguwa, shi bukatar ka shikenan bukatunka. Wani kuma bukatar shi kawai duniya ne wallahi, kawai Allah ya bude mai, ya samu motoci, gidaje. Wani kuma bukatar shi duniya ce da lahira. To kada mu takaita ina duniya kawai. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Sai in Allah ya so ka samu duniya. Ba ga wani tun kafin haife ka yake neman duniya, kuma gashi har kai ka zo duniyan, kuma yana neman duniyar dai gwargwadon dai abinda Allah ya ce kawai. Wani kaga tun kafin a haife ka yake yawo da keke, keke dai irin godiyan nan. Kai har ka zo, kai ma ka yi keken yara, har ka zo ka yi mashin, har ka yi mota, ka yi motoci, shi kuma yana nan akan keken wallahi. Ran nake gani a Facebook wani dattijo, wai shekarun keken nan wai izi shekara 50 ne yake faɗa ko shekara nawa? Ok, 70 ko? Kaje ko? Wai keken shekaran shi 70. To kaga shi iya rabon shi kenan a duniya. Shekara 70, duk gurin da zai tafi da keken zai buga ta. In ya ƙare sai ya canja, in wannan abin ya ɓaci ya canja. Shekara 70 fa. To kaga kar mu damu wai duniya, abin ya wuce ƙarfin duniya ko? Har zuwa lahira bi iznillah. To haka nan za su ta addu'a sai rana ta faɗi. Yanzu rana ta faɗi sai su dawo ina? Muzdalifa. To shine za mu shiga sati mai zuwa kenan insha Allah. Az-zikru inda al-mash'aril haram.
in suka yi sallah a mash'arul haram sallan magriba da isha, yau mun ji a ranar tara azhar da al'asar me suka yi, a ina suka yi azhar da al'asar? A Arafa. To rana ta faɗi sai su dawo Muzdalifa. Kaga kenan ba sa sallah a hanya, za su dawo Muzdalifa a gurin za su yi sallar magriba da salatul isha, sai su yi wutiri su kwana a gurin. Yanzu sun yi sallar asuba, to sai su tsaya dan addu'a. Kaji fa a can fa gurin nema ne sosai. Mu kuma anan we don't care. Babun mamaki ma ba kai samu sallar asuba ba cikin jama'a. Maybe kuma an yi sallar asuba din ka tashi ka tafi abunka. Yawancin masallatan mu haka ne. Kuma musamman a cewa masallatan ahlus sunna su suka fi wannan rashin mutunta zikiri. Amma masallatan dariqa haka ne ana sallah duka za su tashi tafi? A'a, akwai masu lazimi. Ko da an tashi an tafi akwai masu lazimi. Irin bayan la'asar din nan. Akwai wanda za su zauna sai sun yi la ilaha illallah la ilaha illallah su nawa. Sai sun yi kaza sai sun yi kaza. Akwai na bayan sallan asuba. Gaba masallatan ahlus sunna suna samun zama su ma su yi zikiri ko? To ana iya samu dai, amma dai sai a hankali gaskiya. Ya kamata ce mu muna samun daman zikiri sosai. Amma sai dai wanda Allah ya zaba. Aka samu akwai bayan Allah an yi sallah zai zauna ta ambatan Allah. Daga sallah har zuwa sallah. Ko tun bayan sallan asuba sai rana ta fito. Akwai bayan Allah ma tsararu. Yawanci mun fifita in je in yi game. Na fifita in je in yi game ko kuma ta duba Facebook ga abubuwa nan daban-daban dai. Za mu kwana a ina kenan? Muzdalifa. Muzdalifa. Shi ana zuwa Muzdalifa so ɗaya ne tak a aikin hajji. Daga miƙati sai ina? Sai Makka. Idan mun gama abin da za mu yi a Makka sai mu tafi ina? Mina. Daga Mina guri na 4 direct zuwa Arafa. Daga Arafa sai mu dawo Muzdalifa. To mun zo Muzdalifa mun kwana sai mu tafi ina? Mina. Daga Mina sai mu tafi ina? Makka dan tawaful ifada. To daga Makka sai mu dawo ina? Mina. In mun dawo Mina mun yi 11, 12, 13 sai mu koma ina? Makka. Khalas. Daga Makka kuma sai a ce za a dawo da kai kasar ku khalas. Sai kai tawafu alwada. To za mu dakata anan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.